Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillah walhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bakwade enyukuta eya ta'u, enyukuta eya ta'u, ta bajita ta'u, ta'u njagala gikulaga bulungi nnyo wano. Ogiraba? Eyina empeerezi eya fatha. Ogiraba? Eyina empeerezi yaki? Eya fatha. So insha Allah ta'ala tugenda giraba nga ate mwana wattu bagituwadde mu style ez'enjawulo. Naam, tuyina tunula wano bulungi, tuyina ta a do, ta a do, ta so si twa toka twa si twa u ne ta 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 u ta u ta a do ta a do so si twa u ne ta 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 ta. Ojide so nabango ina ta a do ta a do za ta sha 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 ha ja ta ha ja ta ha ja ta. Ozilabye ta sa do ta sa do ta sa do ta sa do za ta sha sorry sa za ta sa za ta sa za ta za ta sa wenza okoro olunyi ngo kachingo byanguya za ta sa za da ta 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 da do sa da do sa da do sa da do sa sa ra ta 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 sha do tha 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 sha do tha. Kirabye. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khayran fi dunya wal akhir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.